Assalamu alaikum al'umman Najeriya da kewaye. Ina muku fatan alheri followers na Najeriya da kewaye gaba ɗaya. Saboda ya kamata yau na yi jawabi a tattare da zamantakewar rayuwar aure. Da za ka ga aure iya tsilla-tsilla iya yawan mutuwa, ba komai bane yake faruwa, yake matsaloli yake yawan mutuwa. Gaskiya laifin mata ne. Menene laifin mata? Kasancewa ta farko ko ƙawaye da za ki ga sun zo sun ɗaura ki a 90, su dinga zuga ki ƙarya da gaskiya, ko ki dinga hura mai gidanki wuta akan abin da ba shi da shi, ki ce dole sai ya miki. Da zaran bai miki ba sai a dinga samun fuskantar matsaloli iri daban-daban. Na biyu, laifin ƙawaye da laifin yayu da laifin iyaye. Ko da yake uwa ba za ta so 'yarta ta fita a gidan mijinta ba, uba ba zai so 'yarsa ta fita a gidan mijinta ba, saboda suna yi iya bakin gwargwadonsa. Babu kamar 'yan iska kamar ƙawaye da yayu wanda za su ɗaura ki a 90 saboda son abin duniya. Saboda in kika biye ta sai ki faɗa daga halaka. Saboda gaskiyar lamari a dinga kiyayewa. Zamantakewar rayuwa a ɗauke shi kamar ibada yanda muke sallah. Saboda kuɗi mai ƙarewa ne. Ko ki ɗauki ƙyalli-ƙyallin duniya ki ɗora kanki abinda ba ki da shi, mijinki ba shi da shi, ki ɗora mashi dole sai ya miki. To gaskiyar lamari ba adalci ba ne, bai cancanta ba a tattare da ki. To gode Allah da abin da Allah ya miki, da sitiran da Allah ya miki, da darajar da Allah ya miki, sai ki ga an kulle. Akwai lokacin da Allah zai kawo muku wadata da kuɗi da arziki ko kuna jin daɗi. Ba wai lokaci ɗaya mutum ki tsinci shi wai dan saboda iya da kuɗi za ki aure shi. Kina ganin kuɗin ba lallai ki ci shi ba, wallahi ba lallai ki ci shi ba, sai dai ki mutu. Wata ma Allah take mijin ya mutu, ba mamaki ki riga shi mutuwa. Wallahi ba mamaki ki riga shi mutuwa. Saboda kasancewa ta farko ya kamata mu dinga sanin abin da ya kamata a tattare da mu. Saboda rayuwar nan ba mu da tabbas ko yau ko gobe. Saboda ba za mu taɓa tsammanin za mu iya kai gobe ko jibi ba. Saboda akwai mutuwa. Saboda mutuwa kwatsam za ta zo wa mutum. Wallahi mu dinga jin tsoron Allah. Kuma mu dinga kyautata mazajenmu a kowane lokaci. Saboda in mijinki in iya da hali iya miki, ki gode Allah da abubuwan da yake miki. Wai ko ki ga abubuwan da yake kawo miki kin rena, wallahi kina ƙara aure kina fita sai dai ki ci wuya a wani gidan. Wani namiji wanda mita da iskanci ya zagi uwarki ya ci ubanki, ba su da aiki. Saboda mijin da Allah ya rufa miki asiri ki riƙe shi hannu biyu. Saboda kasancewa ta farko rayuwa ba ta da tabbas. Ku dinga jin tausayi a tattare da ku. Saboda ko da yara yau ki je ki ƙara aure, ki ƙara zuwa wani gida ki ƙara aure, kin raba kawunan yaranki, wallahi a cikinsu akwai wanda zai iya kashe ki a tattare da ki. Sai lokacin da suka munzurutun girma, wallahi sai su kashe ki ɗib. Ba ki da tsammani. Ya kamata mu dinga sanin ya kamata. Shi kuɗi duk dukiyanka, duk kuɗinka, dole ke mace kina buƙatar namiji a tattare da ki. Saboda akwai lokacin daman neman kuɗi ana shan wahala. Indai ba iskanci za ki yi ba da karuwanci, in ba ka da abin hannu a tattare da kai, wanda za ki taimaka kanki, ki taimaka mijinki. In ba mijinki ba mai baƙin ciki ba ne, a cikin gidanki ma za ki iya sana'a. To da saboda abin son duniya sai a bijire a je ana yawon iskanci. Ya kamata ku yi hattara. Ina baƙin ciki, ina takaici na ga mace namiji ya wulaƙanta ta, ko tana yawon albazaranci ko tana iskanci a tattare da ita. Ku riƙe darajar da Allah ya muku. Dan Allah dan Annabi ku riƙe darajar da Allah ya muku. Iyayenmu ne ku mata. Ina baƙin ciki ina takaici na ga namiji ya wulaƙanta mace. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah rabin kuna bibiya na za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban a tattare da ku. Saboda mace 'yar lallashi ce. Duk inda ka lankwasa ta ku tafi a haka. Saboda ka ce wa za ka lankwasa ta straight a tafi a haka, zaman ba zai taɓa yiwuwa ba a tattare da mu. Saboda haka da ina taɓo
maza, yana goya musu baya, yana goya muku baya. Ya kamata kuma ku san abin da kuke a tattare da ku, saboda rayuwar nan akwai mutuwa wallahi tallahi. Duk kuɗinka, duk sarautanki, duk mulkinki, duk kyanki, akwai wanda suka fi ki, kuma za ki iya mutuwa ki koma ga Allah. Me za ki je ki gaya ubangijinki? Allah ku nutsu a gidan mazajenku, ku nutsu. Wannan wasiƙan ba wai iya wannan yake zuwa ba, saboda duniya ne gaba ɗaya nake yaɗa zango, saboda kasancewa ta farko, saboda a dinga kiyayewa dan Allah dan annabi. Mu daina ganin abin duniya. To ni dai na gaya muku, akwai walaƙiri sai ka mutu za ki je walaƙiri ya dinga danna miki guduma a tattare da ki, ba ruwan shi da wani kyau. Saboda Allah a kiyaye dan Allah. Empire daga masoyinku Dr. Muhammad Sudan, mai sirrin ma'aurata. A daren yau ne wannan jawabin a tare da ku, da fatan ku sha shagalinku. Ina muku fatan alheri.